Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna magana da Aminu Musa naku na gargajiya. Yau zan yi magana a game da abubuwan da ke irin Afirka, ƙasarmu ta Afirka. Ina ta samo kanta kuma ya aka yi da haka suka faru insha Allah. Wannan abu zan yi shi episode by episode ne. Wannan shine episode 1. To, in kun lura dai gabaki ɗaya dai abin da ya faru ke faruwa tsakanin duniya muna da continent guda 7 ne. Akwai Asiya, Afirka, Antarctica, Australia, North America, South America. To a kaf cikin waɗannan continent na duniya babu wanda ya kai Afirka ƙasashe. Muna da ƙasashe guda 54. Ƙasashe guda 54 muke da shi. Kuma babu wanda ya kai mu ma'adanai da ke cikin ƙasa, babu wanda ya kai musu. Wanda duniya tana buƙatar shi in high demand. Duniya tana buƙatar su. Amma in kana neman wanda suka fi kowa ci baya in ka zo ka gama. Me yasa wannan abin ya kawo ci bayan da muke fama da shi? Sabili da shugabanninmu da muka rasa. Gaskiyar magana Afirka, we lack leaders. Ba mu da leadership, muna da bad leadership in our continent. Ba mu da shi. Duk waɗansu ƙasashen duniya da kuka sani na halin yanzu da ake ciki. Kowanne suna magana ne in za ka fito za ka masa magana ne akan wani abu za ka kawo masa cigaba. Amma muku sai dai ila yau muna nan a waje guda ɗaya. An mulke mu ne amma kaman a baya an mulke mu amma yanzu ma sai ana mulkin mu. In ba haka ba ya za a kana shugaban ƙasa wai sai wani ya baka shawaran ga yanda za ka yi a cikin ƙasarka wanda shi ma zaɓen shi aka kai ma zaɓen ka aka yi. Kuma ma'adanan ƙasan da muke da shi sai dai a shigo nan a ɗiba a tafi da shi can a je a gama abin da za a ƙara dawo mana shi a nan. Yanzu hatta wayoyi sai sun yi amfani da shi ake kawo mana. Motoci sai sun yi amfani ake kawo mana. An maida mu still kana da kuɗin amma ba a baka more kuɗinka ba. Kamar yanzu kai ne kana da abu ba za ka more kayanka ba sai wani zai ce maka kayan da za ka yi. Amma abin nan akwai ban mamaki a cikin shi. Akwai ban mamaki a cikin shi. Babu yanda za a ce muna da ma'adanai, muna da komai da komai da muke buƙata da shi, komai na rayuwa muna da shi amma shugabanninmu ba za su sai dai ka ga wane yau yayi shugaban ƙasan Ghana ku duba abin da yake musu. Baya mulkin ƙasan ma a Ghana yana Faransa. Sai dai a zo a ɗiba ma'adanai a tafi. Shi kuma yana can ya gama sai da ƙasar shi ya sai da mutanen shi. Ya kamata a ce Afirka mun gyara, ya kamata a ce mun fi kowa a duniya. A duniya ba wai don muna baƙaƙe ba ne, iya wannan abu don muna baƙaƙe ne. Mu ma mutane ne su ma mutane ne. Wannan shi ne Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.